Assalamu alaikum. A cikin darasin namu na yau, insha Allahu yau dai za mu nuna muku sabuwar hanyar da za ka duba details ɗinka na wato ainihin BBN ɗinka. Gabakin shiga wannan tasha ta mai albarka da Allah sai a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka da Allah sai wato ainihin ku danna mana lakin. Muna godiya ƙwarai da gaske. To kai tsaye dai mu shiga cikin darasin. So, kamar yadda muka yi muku bayani za mu yi wato ainihin nuna muku sabuwar hanyar da ake zaka gane date of birth na BBN ɗinka ko kuma duk wani information da yake kan BBN ɗinka. Ta iya yiwuwa ka wato ainihin canza wani abu a BBN ɗinka, so amma kana kokwanto wai shin ya canzu ne ko bai canzu ba. To kai tsaye dai ga hanyar da za mu shiga wato ainihin mu duba wannan mu ga wayya mun yi making ɗin matsalar nan ko kuma dai. To za mu shiga Play Store kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani already dama mun yi ma downloading din wato ainihin application din. Gashi nan Paste Money Wallet. Gashi nan Paste Money Wallet dai gashi nan kamar yadda kuke gani a ƙasa gashi nan First Bank Nigeria. To wannan application ko kuma in ce wannan kamar duk wani wanda yake harkar cryptocurrency kamar su Bitcoin da dai sauran duk wani coin dai wanda ya kasance wallet ne, na san ya san muhimmancin wallet kuma mai amfani da wallet ya sani. So kamar yadda kuke gani duk ga bayanai ne akan wato ainihin wannan application. Kamar yadda kuke gani gashi nan za kai tsaye gashi nan mu already mun riga mun yi downloading ɗinsa ne. To za mu taɓa shi ne kai tsaye, za mu shiga ciki domin mu ga wato ainihin menene yake faruwa dangane da wannan sabon application. To kamar yadda kuke gani gashi nan za mu wato ainihin taɓa about, gashi nan bayanai a kansa gashi nan kamar yadda kuke gani wallet ne wannan, ga nan introductions a First Bank gashi nan dai kamar yadda kuke gani ga dai bayanai ne a kansa. To lalle wato wannan application ko kuma in ce wannan wallet gaskiya ta yi, domin First Bank ne suka samar da ita. To kamar yadda kuke gani za mu koma bayani. To already mun riga mun yi wannan ɗinta, mun yi downloading ɗinta kuma gashi nan kamar yadda kuke gani kimanin mutum 100,000 ne suka yi downloading ɗinta, sama da 100,000. So kun ga kuwa wannan wallet tana da kyau ko kuma ce wannan application ga kinan kuma mutanen da suka yi reviews ɗinta mutum wato ainihin 450. To kamar yadda kuke gani za mu shiga ne kai tsaye. So gashi nan mun shiga wato ainihin kai tsaye, gashi nan za mu jira ta bude ne, in muka jira ta bude sannan kuma sai mu. To kamar yadda kuke gani hello there. So nan kamar yadda kuke gani za mu sa phone number mu ne, kamar bari mu gani mu sa number mu. So kamar yadda kuke gani kawai phone number kawai sai muka sa zai tafi, za mu taba continue gashi nan ya tafi. So kamar yadda kuka gani ya ce data policy and terms gashi nan. To za mu zo nan wannan wajen I have read din nan, za mu taba, muka taba gashi nan za mu taba, muka taba akan nan ƙasan nan gashi nan ya nuna mana good. Za mu shiga I agree din nan, za mu taba akan I agree. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mana yabuwa mu sa BBN info. So kamar yadda kuke gani gashi nan za mu sa BBN ɗinmu domin mu wato ainihin duba mu ga me ke trending akan wato ainihin wannan BBN namu. Gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan mun gama sa BBN namu, za mu shiga continue. To idan ka shiga ka taba continue za su tura ma OTP ne, wato in dai ba wai kana so ka yi amfani da shi bane ba, to ba ruwanka da wani OTP, ba ka yi an sai OTP ka je ka wani wannan ba, kawai burin ka kai dai ka wato ainihin duba details naka. So gashi nan za mu taba kan continue din nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya ce confirmation, gashi nan kun anan ma ya nuna mana suna, gashi nan first name, gashi nan middle name, gashi nan surname, gashi nan za mu taba akan continue din nan.
So kamar yadda kuke yawwa, kamar yadda kuke gani customer data list ga namban wayan da muka yi BBN din nan, ga sunan da yake kan BBN din nan Idris, gashi nan da yake ba middle name ma gashi nan, amma ga username kai nan Alhassan. Kamar yadda kuke gani ga agenda nan, so kun ga kenan wannan a cikin sauki ya nuna mana wato ainihin data list din mu. To da wannan muke cewa insha Allah mu haɗu da karo na gaba. Da Allah ga bakin shiga wannan tasha ta mu mai albarka, dan Allah a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa shi wanda shine in muka yi sabon bidiyo zai